Tabbas abu mai kyau na sai da kansa ko ba talla, domin na tabbata kallo ɗaya ya isa ya sanar da mai kallo cewa Lolos Kekri ta yi fice ta kera sa'o'inta wajen farantawa taron bikin aure ko suna. Idan wajen ledar zumunta ce, ta cancanci a kira ta da gwanna a cikin gwanaye. Kada ku ji na ce ledar zumunta, ina nufin ledar take away. Kamar yadda kuke gani, duk abin da kuke so za ku same shi fiye da yadda kuke tunani a Lolos Kekri. Fannin taron biki kenan. Idan kuma ka koma fannin kek, ina 'ya'yan mama da baba, kai har ma da shi kansa abban. Lolos Kekri ƙarshe ce wajen kek mai ɗanɗano da ba a cewa komai sai wanda ma ya ɗanɗana. Afuwan umar yara, ba manta ne da ke ba. Ke ma a shirye Lolos Kekri take tsaf domin faranta miki da iyalanki gaba ɗaya. Abin sha'awar shine ba a birthday kek kaɗai ta tsaya ba. Tana yin kek iri-iri, kala-kala, sumfuri-sumfuri, masu ɗanɗano daban-daban kamar su milk cake mai roman madara kenan. Akwai kuma slice cake, sai kuma chocolate cake, akwai kuma mini milk cake, plain cupcakes, har ma da fanke. Ba fa iyakacinsu kenan ba, akwai red velvet cake, marble cake da dai sauransu. A'a, ina za ku je? Ban kammala ba. Lolos Kekri na karɓar kwangilar yin cincin ko donut ko buhu nawa kuke bukata. Tsaya fa, kada a yi suya a bar albasa. A fannin take-awayn biki ko suna, Lolos Kekri na haɗa zoɓo ko tamarind drink mai daɗin gaske domin farantawa al'ummar ku da kuka gayyato. Da izinin Allah za ta fidda ku kunya. A'a wallahi ba manta na yi ba, daina gaggawar tambayar adireshinta a comment section ko kuma lambar wayarta. Bari mu je kai tsaye. Za ku iya tuntuɓar ta a lambobi kamar haka: 081 03 23 ko kuma 090 62 66 1590. Idan kun samu tangarɗar network kada ku ji komai, sai ku garzaya ɗayan lambar tata 080 32 72 42 26. To fa, ina al'ummar Zaria da kewaye, na kusa da ma na nesa, na gida har ma da na waje. Masu iya magana sun ce sai an gwada akan san na kwarai. Ku garzaya Lolos Kekri domin samun sauƙin hidindimun bikin aure ko suna da sauran abubuwan kuma da na sanar da ku a baya, domin Lolos Kekri ɗaya ce tamkar dubu. Mu shaƙata da wannan. Saboda masa Allah ne ya haɗa, tuntuna mun yi gaba.